ba komai daga su sai da in kaya wasa. Ya ne? Malam gwan ne. Allah ya rage gwan Hawo mu ne. je mana. Yara kai ka. Sakara ɗin zani. Sakara ɗin. Ina zai tuno daga hawo mu je to. Nawa ne? Nawa zan baka? Abun da aka min gaskiya 2000 da ka bani. 2000. Ina sana ili. Baka 500 zan baka Haba, gida. 500 ka ko tayi ka. Ni dai in kana min 1500 hawo mu tai. Za ka kai ni 550. To hawo mu tai, hawo mu tai. 550 zan kai ka. Ya ba Allah. Okay. Na yi mantuwa. To Allah sa ba wani abu kamar ciki. Wallahi jikata ni bolo gida. Yawwa iya waya. Da ya nufa. Yawwa. Kai, shi din cikin gida ce. Gaggawa ma nake nan mai. Shawo mai. Ah! Bai kai sori ya na wurin sanin gina wako wani so ga ruwa ko an dauke